wannan rayuwa sai kana yi kana bushe-bushe. Alƙur'an. Ita rayuwar nan in baka gane ba rayuwar nan sai a hankali. Wallahi kai me kake yi ana? Dan uwarka me kake ana? Kai ma na labari. Ba magana kake ma ba? Dan ma su zo. Ba zan lububi ta ka nuna mai nisan yau. Dan uwarka me kake shaye-shaye kake mana anan? Shaye-shaye za ka mana anan gurin. Uban ma ya ce ka zo kai mana shaye-shaye anan layin. Kai anya ma dan layin ne kuwa. Ba mutane a layin ko da ka zo ka fara mutane shaye-shaye. Ka san ni wa ba ku ne kuke zubar mana da mutunci dan uwa. Ko ku ga bulumbota ce a baki na ba? Ina bulumbota ba shaye-shaye kake mana ba. Kai ban baki.